ka gaskiya rayuwar nan sai a hankali. Ga yarinyar nan ta ce mata anko, kai ban san ya zan yi ba yanzu. Ya mu gani mu ga abin da Allah zai darban mu. Azeeko! Kai, me zai da wannan akuyar? A rabu dai ina ga barawo ne, bari mu ga iya gudun ruwansa. Azeeko! Ban sani ba ina za ka ne. Wallahi baba wata ake ni zan yi wannan treatment amma rike min ita yanzu da nan dawo. A ban sani ba sauri. Ban sani ba. Yanzu nan dawo. Kai wannan. Wannan ba akuyar bace? Ita ba wannan akuyar. Ban sani ba. Baka sani ba? Ban sani ba. Ban sani ba ne ba ya bani. Wallahi ban sani ba ne ya bani. Abokina. Ya ke ciki? Kai dama a he akuya sata ce. Ba ga ma akwai baba wuce ai. Uwar ta ba.